ku ci gaba da danna subscribe. La ilaha illa huwa sai mun san matsayin manzo Allah gare su. Wannan magana koyi a yi rohe babu ta. Matsayin manzo Allah mu san matsayin annabi mine da matsayin manzo Allah. Da ka dan gaba kadan za ku ga mun jalayi. Da gwamnati da yan majalisa da rarraf kai wallahi a kamsila sai mun ji dumi ne. Ta wuce dunu manzo Allah an kace. Kuma kwai ya shigo ya kame duk dan siyasa da kaji ya kame baki ne ga matsa manzo Allah ƙarya ka be su manzo Allah da haka an taba manzo Allah janibi annabi da haka a hito ayi magana in ana ganin babu hujja a hada muqabala so nawa ana hada muqabala ana cewa ya hito ayi muqabala cin lukuwan yake to so nawa an ka aika mai hito ayi muqabala so nawa amma in gwamnati ta shigo ko da karhin kulli don babu wanda ya karhin gwamnati ko akwai shi akwai wanda ya karhin gwamnati ko da karhin tuwo ko ka yadda Allah ya ce da ayar Qur'ani ajiye mun hadisin muslim cewa kaza ajiye mun shi ba mu yadda da shi ba mu mun dauki mu makon namu azbina hatta na basa rasula mu ba ma yau mutane azaba har sai mun aiko musu manzo in sun karba garau in musu karba ba to da rashin karba za mu kama su da hujja. Allah ko baya wulakanta dan adam. Allah ya daraja ka. Yanzu ana magana kuɗi kowa koma gefe zai masu kuɗi ne za su magana. In ana magana likitoci ne za su magana. Ana magana lauyanci lauya ne zai magana. Amma addinin musulunci ne kowa sai ya sa baki. Da wanda ya koya da wanda bai koya ba kowa ya sa baki. Za ka iya faɗa abin da ilimi ne wani ya ce ƙarya ne. Kana faɗa abin da yake ilimi wani ya ce ƙarya ne. Sannan kuma abin da ya ja wannan daga karatun hadisin annabi sai a ɗauki kafar duka a aza mana wallahi tallahi ba bari za mu yi ba wallahi bari za mu yi ba gobe in muka ga wani hadisi wallahi in muka waɗe shi ko da cikunan ku suna fashewa ko da kawunan ku suna kagewa ko da sama da ƙasa za su game wallahi in dai hadisin annabi ne faɗi za mu yi wallahi ba mu da ja da baya ba gudu ba ja da baya akan magana annabi sallallahu alaihi wasallam ba wallahi barazanar ku bata kai ga barazanar su Abu Jahal ba wallahi barazanar ku bata kai ga barazanar Fir'auna ga annabi Musa ba kuma bai rage ba mu ba mu ragewa wallahi ku tsinannu ne ba ku kai inda ku kai ba ku taka kara ku ka karya ba wata ciya kuke ba ku iya komi ku da sai kun laka ga wani yayi wallahi mu barazanar ku ba mu ɗauke ta ba mu bambanta ta da barazanar 'yan jarirai ba wallahi in muna tsoron jariran da an kai hawa muna tsoron ku game da magana annabi kam wallahi game da magana annabi kowa yayi kaɗan kun san kowa wallahi kowa yayi kaɗan ya hana muna ya hana muna faɗin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi duniya kowa yayi kaɗan kowa bai isa ba wallahi ba rawani da alkabba gare ka ba mi gare ka ba wallahi duk abin da an gare ka wallahi baka isa ka hana mana waɗin maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ba ko wurin kowa aka duke a yi wurin kowa aka gurfane a yi wurin kowa aka gwarmazo a yi wallahi babu mai hana mana waɗin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ta inganta daga manzon Allah wallahi kowa muna faɗin ta kowa ka mutu a ya mutu ina ruwan mu hadin mai magana manzo Allah ta zafi tuna ba a faɗi ku ba ku faɗi mu ba mu faɗi wallahi kada ku gai in ba ku faɗi dole ku bar mu faɗi in ko mu faɗi ku ta zo idan an je ranar lahira idan an tashi ranar alkiyama shobran zai ce a nemo mu yan izala a kawo mu yan izala wani sahabin sa zai ce a shobran yan faila dai za a kawo maka ai yan faila su ne mutanenka kai me hada ka da yan izala ai yan faila su ne mutanenka saboda su ne kace laqad fada ahbabi jawargan sahubbihim mataki na barhamar kadimul munafizu ai yan faila ne mutanenka su za a kawo ma sai shi Ibrahim ce a'a yan izala za a nemo mu sai a kawo yan izala idan suka zo sai su zauna a gaban